Assalamu alaikum jama'a, yan uwa da abokan arziki da fatan kuna nan lafiya. Wato kamar yadda aka sani kuma kamar yadda jama'a suka saba tambaya, koko ina bata abincinmu na al'ada, wato abincinmu irin ko tuwo ko dan wake ko gurasa. Shine yau dai nake so in fara gwada mata da wato fara wanda muka siyo daga Big Brother restaurant na Ciyar Da. Shine yau nake so in fara gwada mata. So yanzu zan bata ta gwada shi, sannan mu ga yadda za ta yi reacting. You want to try some? Hey. Okay. Can we get some? So, how did it taste? Yayi daɗi? Hey, yayi daɗi. So, will you recommend this to other Americans? Yeah, I would recommend it to all Americans. Okay. For a nice protein snack. That's nice. Crunchy and spicy. All right.